me samandaro geka Allahu kai wa muslimi gata Allah kai wa muslimi sauki me samandaro geka domin darajar manzon Allah domin darajar manzon Allah dan sahabbai dan alayanka Allah bukai wa muslimi sauki Allah me bai kowa iko Allah me girka ga fanni de shekara goma ba se komai ba Allah me bai kowa iko sarki ya lillahi me girka gwafanni dede ai shekara dubu dan garba ba gala ba zango dan yawo baban yawo shekara koma ba shi komai ba shekara dubu za su yi ba gala ba da godan garba shi ya dasa ka ya hayali me ya dasa aliyu ya hayali me kida na masoyi dadi ya dai ka dauka mu dauka kida na masoyi dadi ko bai maka kyautar komai kida na masoyi dadi yawa a ko bai maka kyautar komai bai ma ba rasa kudin cikin gaya na garba dan Sulaimanu eh yawa bare ma ba a rasa kullun koko ba a rasa kullun koko a ciki ba a rasa dusar koko ka ji kiɗa na sawalan gwanki ka ji kiɗa na sawalan gwanki dattiyo aliyu ya haya Allah bai gaskiya mutum mai ƙarya na garba dan Sulaimanu. Ga gaisuwar jama'a ta nan Aliyu ya hayyari mi. Isa dan wadilli mai gurbi. Na bebe buga mana gurbi dandan. Isan malamawa da kalangu dan Allah tausa mana bakin kawo saboda Aliyu ya hayyari da yake babawa bai ne mana kyautar girma dan garba ga dan gengen jikan na mali ya kai to sarki ga kuma caliboyi nan na hawa galajen fama hajji a zarar kallo tuga mai kamar kan daki ga inu sa zabi ya mai roko na lami mai yan mata nan ga Husainu Bujala na bakin boda ga Bujala na bakin boda Husaini na gode na awa da kyautar yi na talatu mutanen dede ga dallita a cawke na a cawke a yaba maka horon jinjin mutane na ne burade na wanda kullum da su muke cika bargar hira
da su muke maka wannan kasis Aliyu ya haye yarimi Allah ya manera kariya Allah kidan ka da dadi Aliyu ya haye yarimi kidan ka da dadi dai dai Aliyu ya haye yarimi Siyaman Uban Hassan da Usaini Uban Usaini ne Uban Usaina Uban Usaini Uban Usaini yawo magana kai dadi mallam baban Hansa tuwa dan gwangi shine kuma baban Ummi majin Haji ya jebu mutumin kirki Aliyu ya haye yari ne mana kyautar girma in ya gan mu baya bar mahalla sanjiya gashi yaro daidai zamani ya rike talakawan sa baye masu wasan banza gashi yaro daidai zamani ya rike talakawan sa baye masu wasan banza sando tiya Aliyu ya haye yarimi ai shi sa ka ce Allah mai gaskiya mutum mai ƙarya dan karma ya rike mutanen sa dama da hakku yawa to ne haka shine dai dai kun haka lalle kun iya roƙon gata in wannan ya taso ya bari mashi to sai ya kai in wannan ya taso ya bar mashi to sai ya je a gaya wa mutanen rimi na san ƴaƴa kuke ba bayi ba yo sun yi dacen ciya ma mallam Allah ya haɗa su da ɗan girma Allah ya haɗa su da babban gwarzo da babban gwarzo Aliyu ya hayyari mu ciya ma baya gudu baya tsoro me suna Ala'ai ba a rago bare ɗan ya hayyari ne wallahi ba na nan yake ban kuɗi ne mu dafa ɗan auda Allah ya mai cikakken zakariya na sala na baruwa wadan gwanki na sala na baruwa ballan ma ba ai kaga ya rike dinga mu ya rike baji ya rike unguwar gara dan garba saboda mutumin ma da ya san ma da ya hannu to kai ya rike ma har sitti a gaya maka to har gani tana hannunsa Aliyu ya haye yarimi na Muhammad Uba ne fa Legas na Muhammad Uba ne fa Legas cala ayiriri guda Allah malam kwanan nan zan kafa daurin aure da Fatima birnin Neja da Aliyu ya haye yarimi Allah ya tabbatar dan garba ya ce in maka albishiri ka san mana gora da babban girma ina san yana gaunar mu na garba dan Suleiman Fatima yan Neja tana kanan dabo kwanan nan za a yi musu babbar hidima Allah ya da yawa muku mu je ni taliye ta dogon lalle dan garba yawa mun kwashi dubun nan ne na mu je mu kwashi a dashin gata Allah dan garba insha Allah ranar wannan biki ga Alhaji Silalami do na'am Ubansa Aminu majin Haji ya rabu ka zaure na Fatima walallimi ya isa nan garba
ga Muhammad gwamna limi ranna mai adashin gata gwamna mijin sa uban Muhammad Nura uban mai goro Allah sai farin da ne baban Iliya isa gwamna baban Iliya gwamna limi fa yawa Allah bar mana gwamna limi Muhammad baban Iliya Allah sarki Mijin Haji ya je buna gode Aliyu ya hai baban Hansatu kuma baban Ummi baban Hansatu kuma shine baban su Husaini baban su Husaina Aliyu ya hai ya rimi ya nuna mana kwazo zalla dan garba na saba Bulgaria na saba Ali dan rimi kuma shine na ayyuka na sun mai da kyautar girma idan ga wannan daurin auren dan garba har iru su zabi ya ga mu tubi Allah ya sa haka ba kuma wai ba Aliyu ya hayalimi ko da ni ban zo ba in yara na sun zo idan suka je su mai da yawo ko da ni ban zo ba gashi na lissafa su a yi musu kyautar girma Baban rike su da kyautar girma Da inda ita ke tsinka tsare na garba dan Suleiman Ya da da ya nema na wannan Bana nan ma yake aiko mini kyautar kurdi Yawa Shi Aliyu ya hayyari mi Yanzu ma ya ce in maka kyauta ta kudi Saka mai da alheri Ya nema na kyautar girma Zabiya ma ya bashi Dan dulli ya bashi na malamawa shi ma bashi kai ma ya ce ga ƴan wasu yo wake haka in bashi ba eh baka nan abu ka ma ya hayyari mi wannan kai daidai na bala kula mai ne Allah ya sa ya kula mu dan mutanen kula malam bala na bala kula mai ne rori na sala kam silan gona ya na bala kula mai ne rori sala kam silan gero da wake da dawa da gyada da maiwa Allah ya mai cikakken sakayya mu de mun gode wa Allah mun gode wa rasulullahi Tunda dai muka gane kabilin kauye muka gane kabilin binni Allah garba a hadan garba Jali kar kai man rancan banza ai bana yana can banza dan garba yaya kallama tauce kai naka hada ta da baba na ma jan dai ka bada uban sa na garba dan Suleiman na yadda da zance daidai Ya Aliyu ya hayyari mi Kasaran nan yayi kowa inin zulabiya fango mai canjen sai maki haka fa yawa Dati ja jan baji mun dole Rike kura sai sarki rubo mahaukaci kuma sai sarki rikon alimai mandula sai Aliyu ya hayyari mi ya isa mai komai dan garba domin ku a ranar zaben sa war da yake baba mi ba dan garba domin ku a ranar zaben sa nan naji tausayi nan ni ya kai dan garba bayan an gama zabe ya ci an shirya kujerin girma eh duk mun daga tuta dan garba ko kuma ya shiga ofis daidai har an shirya takardun hidima ya fara cewa
wancan kwalaba ta bai daidai ba a gyara shi wancan makarantar to ta bato kwancan bai daidai ba yawa a gyara shi a fashe gurin ai musu wani ya isa abokin zaben sa a wannan lana da yayi kudi bai dawo ba mun ka ishe shi a bakin ningi gabi ya tafi tallan kamar yawa da mun ka ishe shi a bakin ningi yo har wata ta dora mishi tallan kose a buli buli da dan garba wallahi marki shi ne akan zuriya ku za ku sai buli buli yaran yo ai zabiya mai roƙo in an dora masa talle na buli an maida shi da babban girma a bai shi da tallan kosai Aliyu ya hai yari mi bari da yake baba mi ba ka sakin wuce wasan ba mi ruwa iya wuya maganin miki wanka yake dan garba ka sakin wuce wasan ba mi yawa dan da ci ya Aliyu ya hai yari mi wai ke sarkin jaha dan garba na Fatima binnin Naja idan Allah ya yarda Aliyu ya hai yari ne sarkin da jana jigawa sabo na kobar mata ya zo yi mini kyautar girma a cikin kidan ka ba hai yari ne sabo gona gona sabo sarkin taya na jigawa wanda yake mana kyautar girma albarkar kidan Aliyu ya hayyari ne yanzu ma ga wata naira goma eh soka aljihu na Aliyu ya hayyana kware wadan garba na ce wa Aliyu ya hayyari ne zauna daidai ka rige daidai Sumaila ka zauna daidai ka rike musu to har madi wancan zaben ma na garba shi sai ya ci in Allah ya duniya dan manzo na ji wata uku in ta dozo zabe na biyu nan ma na ji da babban launa akan bakanka launa akan bakanka yawa wata uku in ta dozo na ji da babban zere takalmin ka ko bai san zi ba in ka gama wannan aikin ga sakan da HOD community mai gidan oga Bashir Bature gaya dati ya Aliyu ya hai yari mi namijin kwarai an gwanje bu baban Hansatu shine kuma baban ummi uban Usaina uban Usaini Aliyu ya hai yari mi wallahi yana mana kyauta kullu kan garba ni da dan gudul mai gulmina ka ga yawa Aliyu ya hai yari mi ya kai ni maka in yo sallatin ban yi shakakana ba Allah ya sa dan garba Allah ya sa dan garba in ka je in ka zo ka bani dibino ka yan min dan ruwan ku na zanna ruwan Allah zai dan garba cali ga yawa wa dan gwanki ya kai ni madina na yo sallatin ban yi shakakana Allah ya sa dan garba ka je ka dawo ka bani shirani ka bani yar alkan ba yawa ni har iya fara zauna kai wallahi kai indai malam ne har iya fara zauna kai shi kai ka iya fara kai yo kallo ka tada fannin jirgi amma kar kai mana buri danye kaje ka iya fadin idan ka ji tashin jirgi kar kai mana buri danye dan
dan kaga gurin fada me can goyi a to bala ni ba mana tunde ke da canwa aliyu ya hayyari ni ina kabaro yan ciro gon ina kabaro yan ciro gon yawa ai na ce ga takarda tar yan yawa yan mun kwe ne mun kyauta shi ma ai Allah saka mun da alheri bai banna bakin banza ba san mali kyautar girma uban Shamsuddin uban Jamila uban Jamilu baban Shamsuddin uban Jamila tume mun komai uban Mujaddin uban Shamsuddin da tije da kauna ta kware gaban oga Bashir Baturan gaya yamci rogo musulmin zuci jambana mu mun kale jambana mu mun gane musulmin baki mun gane musulmin zuci na adamu kamsila garin domin bana mu mun gane musulmin baki mun gane musulmin ki Mungana masalli mungu shi Masa taro kuna salatu kubata domi ngalla Yawa Mungana tintin mungane Yawa Zai ay domi ngalla Mungana kawunar bachi Mungana kawunar zuchi Mana sari nangarba Wana ake mana kawunar zuchi Masa taro kuna salatu abali dangalla Wana ake mana kawunar zuchi